Lokaci yayi ga zaɓin talakawa, shi za mu zaɓa don zai ba mu kulawa. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam mai gida. Ya naga ka shigo da farin ciki kamar wanda aka wa albishir da umara. Ko farin ciki da nake ciki yau ai kamar an bani kyautar umaran ne. Lallai ba ni in sha. Ai wato Dr. Dauda Lawan Dare wanda al'umma suka dade suna jiran shi ya fito musu dan takarar gwamna a jihar Zamfara to yanzu lokaci yayi kin ga kuwa ai dole in yi farin ciki. Me yasa al'ummar jihar Zamfara suke son bawan Allah nan haka? Dr. Dauda Lawan Dare? Ai mutum ne jajirtacce, nagartacce, mai son al'umma, baya kabilanci, balle bambancin addini. Gaskiya mai gida wannan bayanin naka ni ma ka sa ni a farin ciki. Yawa, amma ba ma wannan ba. Katin zaben ki da kin killace shi ko? Kai ma ka san bana wasa da katin zaben nan yana nan. Kuma wannan magana taka zan sanarwa da 'yan uwa da abokan arziki kuma har da makwabta da su dangwala wa jam'iyyar PDP. Mun bi Dauda, zaɓin mu Dauda, ra'ayin mu Dauda.